faɗace-faɗacen ƙabilanci, addini, siyasa, faɗa tsakanin makiyaya da manoma, da sace-sace ko fashi da makami ko satar mutane don karɓar kuɗin fansa. Wannan shi ne dalilin da ya sa a cikin bariki za a ga sojoji daban-daban waɗanda suka fito daga ƙabilu da yawa a cikin ƙasar. Tun daga Inyamurai, Yarbawa, Hausawa, Katafawa, Kanuri, Atakar, Ayyukawa, Bandawa, Barbar, Bashirawa, Ivani, Ivera, Igidi, Ishan, Itole da ƙabilar Bacumma da ke jihar Yobe da kuma Chibok da ke jihar Adamawa. Da Fulani waɗanda mafiya yawansu makiyaya ne da suke bin dazuzzuka don ciyar da dabbobinsu. Yanzu su ma sun shigo cikin ayyukan tsaro, tun daga ɗan sanda, immigration, custom, civil defense da ayyukan soja. Ka samu Fulani. Dukkan waɗannan ƙabilun akwai su a cikin bariki. Sun haɗa hannu sun zama tsintsiya maɗauri.